bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau, riƙe naka sirrin kyau, sirrin kyau, bayyana ta sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Na sake ki! Na sake ki! Let's go! Inna lillahi wa inna Fatima! Elmina! Let's go! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un! Elmina! Elmina! Elmina ki tashi! Kai zan zauna masoyin raina, obala ciao, bala ciao, bala ciao, ciao, ciao. Da kai zan zauna masoyin raina, ka tausaya ka agaza wa zuciyata. Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Salamu alaikum. Lafiya kalau. Lafiya lawala shi. To, da sauki ga ta nan dai. Ni sai ba dai tana can yanzu na dawo ne nima ina son in koma. In sake duba ta in gani. Musa fa? Ok, to shi kenan sai ya zo, na gode. To, na gode. Sai na dawo yawa. Sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Safwan. Fatima! Safwan. Kai kana nufin ayyukan kana kana bacci kana kuka ne? Ya ba zan yi kuka ba mu. Na cutar da abar ƙaunata. Na tsangwame ta. Na dake ta, na mare ta mu duk da abin da na yi mata. Tana ɗauke da ɗana. Na tsaka mai wuya. Mo kun sani cewa Fatima ita ce Elmina. Fatima ce Elmina, amma ba ku gaya mun ba. Kuka bari ina ta cutar da abin da nake so. Me yasa ku yi min haka? Me yasa ku yi min haka? Sirrin kyau. Haba mu. Duk abin da Fatima ta yi ne saboda soyayya. Ta sadaukar da jin daɗinta domin yi min biyayya. Ban san wani hali take ba. Ban san wani hali ɗana yake ba mu. Kai haƙuri. Babu wanda baya kuskure. Amma ina so ka zama mai ƙarfin zuciya. Yanzu tashi za ka yi mu je asibiti mu duba jikin nata. Da wani ido zan kalli iyayenta mu? Haka ne. Ba zan iya haɗa ido da su ba. Haka ne. Akwai matsala ko ba kaɗan ba, amma rashin zuwan tabbas ya fi matsala. Bari in je wanke fuska. Ya kamata. Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Mu je mu. Yawwa, zauna ka ji. Safwan, ba ka sake Almina ba? Ni ban sake ta ba. Ba ka sake ta ba? A'a. Mu fa musulmai ne. A gabana, a gaban Khalil, a gaban wannan antin nata, sannan a gaban yayan nan tata. Kake faɗin na sake ki har so uku ma.
saki uku ma ka mata. Ba a cikin hayyaci na nake ba, ku ba ku sani bane, ban sake ta ba, ba ra'ayi na bane, ban san wa me ya shiga kaina ba. Na sake ta ba Fatima na saki ba. Haba mu. Tsaya. Ka saki Elmina. Ban sake ta ba. Ina zuwa. Yan uwanta sun ji, ni na ji, Khalil ya ji. Dan haka wannan ba magana bane, ka mata saki uku. Ban sake ta ba. Ka saki Elmina saki uku a gaban jama'a. Ma na saki ɗaya ne, saki ɗaya ne mata. Tsamana, na sake ki saki uku ka mata malam. Ni saki ɗaya ne mata. Wani irin abu ne wannan? Saki ɗaya ne mata mo. Yanzu mun je asibitin, mu dawo wajen malamai. Mu je mu binciki malamai akan wannan magana. Ba zan yarda da haka ba. Mu je malamai. Ni ba kawai sai an je wajen malamai a kashe maganar nan. Saboda ƴan uwanta sun ji, ni ma na ji. Saki ɗaya ne mu je. Sirin kyau. Sirin kyau. Assalamu alaikum. Sirin kyau. Lafiya lau. Lafiya. Ya aiki? Lafiya. Ina maman naku take? Ai su mama suna asibiti, ni ma ina jiran a kawo min abu ne da zan tafi musu da shi. Ina ma yin waya, an ce ga sunan za su kawo musu in tafi da shi. Dama ni ma cewa ne bari in biyo ta gida in gani kafin zan je in bada sako a kasuwa. Na kira, ina ta kiran wayan su Musa baya shiga. Amma kuma ko da zan yi waya da su, wayan su lafiya Allah, ina da network ne, matsalar network. Ya jikin ka take? Jiki alhamdulillah da sauki. To shikenan, yanzu zan tafi kasuwa. In na fito daga kasuwa zan zo in same ku a asibiti. To shikenan fa. Shi so sirri ne, wani sirri ne. In ana zancen sirri, ku bincike sirrin kyau. Sirrin kyau. Sirin kyau. Sirin kyau. Sirin kyau. Sirin kyau, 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 sirin. Kai ya kasa maka zuwa wajen mai? Na rin kai mana, me hai? Dakata. Muna kokari ya gurgudu akan wannan yarinyar. Kamar yadda kuka sani har yanzu tana so bata farfado ba. Amma muna sa rai daga yanzu zuwa sati daya za ta iya farfadowa a kowane lokaci. Likita, idan bata farfado kuma ba? I'm sorry to say, sai dai maƙuda da ita. Sirin kyau, sirin kyau, sirin kyau, sirin kyau. Auren dole, ni mini ban so shi ba. Iyayena. Wa alaikum salam. Darajar ku ce na martaba. Sannun ku fa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Lafiya kalau. Jama'a. Lafiya alhamdulillah. Ya fama da ɗalibai. Lafiya kalau. Dr. Sandina. Yawa dama wallahi wata tambaya ne muke da ita. Wallahi wani bawan Allah ne yana da mata sai aka samu matsala haka cikin fushi sai irin na sake ki. Wallahi kwato ya maimaita hasu uku na sake ki. To sai magana ake ta dan jujjuya ta. Wasu suna saki uku ya mata, wasu kuma suna saki ɗaya ne. To shine dai muke so mu dan ji menene hukuncin haka. Wato alal haƙiƙa dai shi saki gaskiya ne. Amma Ubangiji baya son saki. Duk da ya zama halal ne za ka iya yi. Amma mafi a'ala shine a zauna a yi maslaha tsakani.
saboda shi saki idan ka yi shi al'arshin ubangiji ma sai ya girgiza. Akan yi saki ne bisa ga dalili ko lalura idan har bukatan hakan ta kasance. So amma a irin wannan case annabi yana cewa innamal a'malu binniyat, ana yin kowane al'amari ne bisa ga niyya. So sai a tambayi shi wannan wanda ya yi saki nawa yayi. Akarama kallahu guda ɗaya ne. Amma ya maimaita so uku. Na sake ki har so uku. Babu damuwa, ai ko so 10 ya faɗi. Sai a tambaye shi tun da bai ce na sake ki sau kaza ba. So sai a tambaye shi shin yaya yake nufi, sai ya bambance. In ya ce sau ɗaya sake ta to sau ɗaya ne. Abin nufi da yake nan yanzu, ko da a ce so nawa ya faɗi, da abin da yake zuciyar shi da shi za a amfani. Wannan gaskiya. Idan ya ce saki ɗaya ne, saki ɗaya ne. In ya ce biyu ne, biyu ne. In ya ce saki uku yake nufi, saki uku ta saku. To alhamdulillah wala. Nagode. Mun gode malam. Allah ya saka da alheri. Amin. Allah ya saka da alheri. Amin. Mun gode. Nagode. Insha Allah. Ni ma ai masallaci. To shikenan wala. Sirin kyau. Sirin kyau. Sirin kyau. Auren dole. An yi mini ban so shi ba, iyayena, darajar ku ce na martaba, komai za a yi, matar ba zan so ta ba, ina tsaka mai wuya. Yaya zan yi da rayuwata? Sirin kyau, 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 sirin kyau. Sirin kyau, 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 sirin kyau. Amsafan, dama kayan kan na ga kamanta da ka bani wanki da shi na wanke maka. Kuma na zo na ga ɗakin ka a fari. Ko za ka ba mu kallon a buɗe ne? Na taba shiga ɗakin ki ne? Me ya kai ki ɗaki na? Kina hauka ne? Wankin kwanza wankin wobi ba a son Sirin kyau, sirin kyau. Sirin kyau, sirin kyau. Auren dole, an yi mini ban so shi ba, iyayena, darajar ku ce na martaba. Komai za a yi, matar ba zan so ta ba. Zalunci? Ni na zalunce ki ko ke kika zalunce ni? Ai kin riga kin gama zalunta na tunda kika bari aka aura minki. Abinci ne ba zan ci ba. Kwana a ɗakin naki ba zan kwana a ɗakin ki ba. Sannan kuma fuskar ki ita ce abin da na fi tsana in gani a duniya. Sirin kyau, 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 sirin kyau. Sirin kyau, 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 sirin kyau.
Safwan. Dan Allah, dan annabi kai haƙuri ka zo ni a yanda nake. Wallahi Safwan ina son ka. Safwan! Safwan da Sirin kyau, sirin kyau, sirin kyau, sirin kyau. Auren dole an yi mini ban so shi ba. sannan ka ji? Gaskiya mijina kana cikin damuwa. Allah ya yi maka, ya tsare ka ya dawo min da kai lafiya ya kawo kasuwa. Sai ka dawo Allah ya kyauta ka ji? Allah ya tsare. Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau, sirrin kyau. Ka sha zami. Da wani kake son mutum ya ji ne? Nan da a ce baka je ka banka mai yarinya ciki ba ta za a ce mu zo mu ce za mu mata magani ta sha ta mutu. Kasha sai da yayana ya ce koma kauye ino ma kasha. Ka ce mu zauna a birni kasha. Ni a cikin birni ga abin da ka ja man. Ni yanzu ba kana ji da a ce zaka bani sakon ɗaya in samu in yi tunani a san me za a yi. Ya bi wannan surutun bazan da kake wallahi tallahi. Okay amma kana ga in na baka sakon ɗayan za ta dawo? Kai ina da lai. Tasha ka cuci rayuwata. Kai. Wallahi zan maka dukan tsari. Ban gaggaura maka mari ba ko? Ni za ka mara? Fara haka da ni? Ba zan faɗa da kai ba. Na fi ka iya gwari. Ba zan yi faɗa da kai ba. Baka ji ko? Ba zan yi faɗa da. Yaya? Ina so zan shiga cikin gida kun gama faɗa sai mu magana. Ina zaki je? Na ɗin? A'a no kin gani? Ba fa faɗa ba muke ba. Barkwanci muke, ke bike samu da barkwanci ba? A yankin je ana jitan kiri comedians to mu kenan. Sagi, kinga, wait, dakata. Kinga ki gimbiya ta ce, ko ba ka bane. Saboda haka abin da nake so da ke ki je gida. Ka ga yanzu ni a gajiye nake ina so zan shiga in kwanta. Yanzu abin da nake so da ki je gida. Zan zo in same ki magana auren nan yana nan. Sadakin ki ma 100 zan biya. Ikon Allah ɗakin da ake lallaba ta in shiga kuma yau shine ake hana ne. Akwai wata a ciki ko? A'a ba kuwa ɗakin nan wai. Ki dakata. Kina ji gimbiya sai ruwa? Sai in banda abinki, yanzu kai muke magana aure, sai muke magana sadaki. Shi ne fa shi aya ku je ku samu gida ku tare ku aure. Me kuma ya kawo me zake ɗakin nan kuma a yanzu? Kun girma Allah ku haƙura ki fita gida zai zo sami ki da Haba gimbiya ta. A'a gimbiya sai duba. Ƴar gidan mamanta. Ta siyo ta tsoshi. Gimbiya sai duba. Ƴar gidan mamanta. Shi so sirri ne, wani sirrin sirri ne. In ana zancen sirri, ko bincike sirrin kyau, sirrin kyau. Safwan, tabbas damuwarka ta soyayya ce, da za ka saurare ni da ka samu waraka Safwan. Na tabbata damuwarka ta soyayya ce, da za ka fuskance ni da ka samu waraka daga dukkan irin halin da kake ciki. Tabbas damuwata ta soyayya ce, amma a halin yanzu babu wanda zai iya magance min ita sai Allah magance. Tabbas Allah mahalicci shi yake saukar da cuta kuma shi yake saukar da maganinta. Komai yana faruwa ne ta hanyar sila Safwan. Ɗauka ni ce silar maganinka. Fuskar kina da kwarjini, kalaman kina da daɗi, sannan ƙwarin gwiwa kina da ƙarfi. Amma a halin yanzu na ɗauke su tamkar kun farko yadda ta tasowa ba ta gusa.
ba su da tasiri a waje. Ba abin da yake raina sai fuskar masoyiya wacce nake a kan hanyar da zuwa da nake da su. Taimako ɗaya nake nema daga gare ki, shi ne ki taya ni da addu'a. Idan na je in ga alkhairi. Sirin kyau. Safwan, idan dai wannan ne alkhairin kada Allah ya sa ka same shi. Sirin kyau. Sirin kyau. Sirin kyau. Kisi mai garan zinari. Aba, lafiya kika haɗa rai haka kamar wacce aka aiko ma saƙon mutuwa. Wani Safwan zai ɓata wa rai akan wata kucaka. Aba, ai ban gan shi ba, ba a yi shi ba kuma ba za a taɓa yin shi ba a wannan duniyar gaya miki. Kyakkyawa kamar ki, ga diri, ga kyau. Kai, alhamdulillah dai tabarkalla masha Allah. Gaye, kai fa ka sani, ina son Safwan tun lokacin da ya fara aiki a kamfanin da nake aiki. Na sani mana, to yanzu dai abin da nake so da ke Bilkisu mai gadon zinari. Kwantar da hankalinki, kawai ke dai ki ci gaba da ɗaukar wanka da kanshi zai kawo kanshi. Muna zaune. Shi yasa nake jin daɗin zama da kai ai Gaye. Da Allah Bilkisu mai gadon zinari. Na ce da Allah zan samu wata tsohuwar 200 nan da Allah. A sai dai sabuwa. Ai haka. A to, na yi maneji da ita yi. Kai yanzu wai kana so ka ce min duk wannan wankan babu ko sisi? Aba Bilkisu sai kin yi magana kowa ya ji. Ke kadai kika sani ai. Miƙan. Ki tausaya wa rayuwata. Sannan ki duba damuwata. ‘Yar uwata kin zama jinin jikina, farin cikina, ni ke ce walwalata, rayuwata ke ce mai haskakata. Likita, ka gaya min me ya faru ne? Likita ka gaya min mana me ya faru ne? Na dake ta, na mare ta mu. Ba zai iya ba. Ga ɗan iskancin da wancan ne wallahi. Ka gani kake miƙa wuya, oke. Safwan, wai har yanzu kana kuka? Na wanta ba. Ya ba zan yi kuka mu. Dakata tukunna. In ka ga izinin shiga ɗaki na. Kina kokari na ki zo wankin banza wankin wobi. Ba san wuyi. Abdul ina ka bi shi kasa. Ka sha wani yare ya zan yi ta. Wallahi na manta. Sake. Action. Ya yanka wancan ne da wani su. Muje action. Haba mo. Kai Allah wancan munafikin ne ya. Muje. Ba da Sila. Ya kan. Da ka rake ne da ƙarfi. Wai ba ka saki ba. Waye da wannan Sorry wallahi ta kama ni na rike. Muje. Dan haka wannan ba magana bane, ka mata saki uku. Wai ne Allah ka wai ya tsunga ta. Kana zo fita. Kuje. Sai ka da rage wani. Wai an wani san zo yake yi. Wai an rage shi.
wallahi da mu gani wani ayi irin za a gani ayi da su wai a cikin wai ni ya da musan kala wai ba mu da zai da kuma duk a cikin wani ta ga ba jaran da ga ko bolo da ga ni ba aka sirrai ni sai san da ke ashe ka ba kanka saboda dan kwanta sun ji ni ma na ji muje idan suka ce uku ne fa ruhin tausayi ruhin tausayi Me ya ruɗa kaɗan mama? Anya dama can babu yana sona. Yana son ki mana. Me yasa zaki faɗi irin wannan furcin? Ba zan iya rayuwa babu kai ba. Idan babu ke ba zan iya numfashi ba. In yi da al'amarin da yake kaina. Yadda yaran kwarai suke idan iyayen sun zaba musu abin da ya fi alkhairi a rayuwarsu. Baba. Na tabbata idan har za ka yi mun adalci, za ka kalli magana ta da siffar dacewa. Ban taɓa ɗora ka akan wani abu wanda ba shi ne ba. Abu don Allah kakka aiwatar min da abin da yake ranka a yanzu. ruhin tausayi ruhin tausayi ruhin dama na gaya ma komai za ka ban ni tsoron ka ba saboda san da nake makanwarka har yanzu ban gamsu cewa ka da hankali wannan amma fa gayan nan fa bai da kofa Idan baka ga mahaifina a yanzu ba, shikenan na daina maka uzuri kuma ka kashe ni domin baya ba da dama so uku. Dakata don ubanka. Mahaifinka ne turo ka faɗi min wannan kalman koko daga kai ne. Na fi ƙarfinka balantana babana kuma ba zan aure yarka ba. Said. Ina son ki Nafisa. Na yaka ne saboda soyayyar mu. Amma ina so ki sani ba zan iya barin ki ba har abada. Idan duk mazan duniya sun ƙare, idan zaki yawo tsirara, idan zaki zama tantiriyar karuwa, ba ki auri wannan yaron ba. Umarnin iyaye idan an baza a dace daɗi ko rashin sa da rintsi makauci. Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani sunana mazaje wanda aka fi sani da Malam Hudu. Jarumi a masana'antar Arewa Comedian sannan kuma jarumi a fim ɗin Sirrin Kyau. Sannan kuma ni ne producer ɗin fim ɗin Sirrin Kyau. To akwai wani channel da nake son muku talla kusan channel ne ma guda biyu. Na farko ina son muku tallan Ababa Tech yawa za ku ga rubuta a jikin screen sannan kuma sai Usman Fasaha TV za ku ga ɗaya a sama ga ɗaya a ƙasa duk ku je ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawan sanarwa ta yadda in mun saki shi ɗaya channel ɗin muna gabatar da shi da turanci ne ɗayan kuma da Hausa amma duka channel ɗin suna da amfani ku je ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawan sanarwa ta yadda in mun saki shirye-shiryen mu a kan channel ɗin za ku same shi kai tsaye a wayoyinku mun gode ana because of you zan ɗaɗɗaki haifo in tabbatar miki cewa ni din nan ni ne majalin din wannan zamani a duk lokacin da ne sallama da ke sai in ji kamar ba za mu sake haɗuwa ba Aikin banza. ba a banza ba in na je zan kula mace yanzu gaba na yana faduwa a sha jihuna ne ba ko sisi in soyayya za ta baka ruwan maɗaci ba za ka daina ta ba a soyayya fa ni ne majalin na wannan zamanin ba hauma da shirme da sanya ga ya burge yan mata shi ya jefa shi cikin tashin hankali da taskaro kowa ɗebo da zafi bakinsa kuma lafiya uwar jiki abu ne mai sauki ka haɗi kota kuma ka bayar da gatari Ba Allah lafiya? lafiya ba lafiya ba To daga gani na kawai sai ka cira kai sadakar daga rayuwanka a kaina. ai ina ganin ki kaunaki ta tsalle ta gina wani mugun fili a cikin zuciyata ta yaya zai saka hannun riga sannan kuma ya ce yana son ya fidda maballinta lafazin so lafazuzzuka ne irin na so waɗanda suke da ƙwarin fasa zuciya domin na tabbatar na faɗi su za su burge ki Amma kai daga ƙauye ka zo ko? Da Allah ka yi haƙuri malam ka daina turo min irin wayannan abun ka gane ko? a tare a buge ba dama kuma bari in wuce ga haushi babu dan manzon Allah ki taimaka mu Ke kuma ki yi ni ba. Kamata ya a ce kina gidan ku kin zauna. Ne kake kira karuwa? To wace ce ke? lafazin so sun yi dogon tafiya da dogon zango tare da abokinsa amininsa na jikinsa sai dai wajen hanzarin mata ba sa ga macici lafazin so Kin san fa akan ki ni fa zan iya yaki. lafazin so Ni fa da kauna ta bare kwanda a ce a mun baki. lafazin so Ke ni fa da in kasa fa burge budurwata fa wanda sai na tawa samu yan kwana su feshe da ruwa ba abin da ya same ni. Na me tabbatar miki zan iya zulluma rijiya.
Tage Production za su ci gaba da kawo muku wannan ƙaitaccen shiri mai suna Lafazin So. Mashirin wannan shirin Suleiman Mikel ba da umarni Kamsu Sumati. Lafazin So. Wannan baiwar Allah dole ma sai ta kaunace ni. Wannan shiri zai rika zuwa muku ne duk ranar Asabar misalin karfe 8 na dare a tagwayen tashoshinmu Ayatullahi Tagi da kuma Tage Entertainment. Lafazin So. Sai ku subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Sha kallo lafiya. Ina munafukan gidan nan? Ina suke munafiki mijin munafuka, mata munafuka wanda Allah ya faɗe su. Na auri mata marasa mutunci sun fi 1000. A shekarar banza kake yi. Munafukan banza munafukan wofi. Wallahi zan magane ki. Irin munafuncin ku Allah ya faɗa. Ƙarya kike yi, me kika isa ki masa aikin banza masifaffiya? Ina ruwaki. Haka za a ƙare. Wallahi a cikin nake ta kowane hali. Ta hana shi su ta zame masa karfin kafa yayin da ta ci alwashin bai isa ya ƙara aure ba duk a cikin shirin miji da mata. Gaskiya wannan ba karamar matsala ba ce. Ni ina goyon bayan wannan shawarar da ya baya. Ta ce ka ƙara aure? Ya aka yi kika bari aka yi miki kishiya. Shi kike so Talatu sai kin hana? Ba gurin ki nazo ba gurin uwar ki nazo. Mahaukaciya irin ki. Ba zuwa na ki min wa'azi ba. Dole abin nan ya dame ni. Sharri. Me amfanin wannan girman naki? Me kika ta amana ta? Miji da mata. Shin wanda hali maza suke shiga yayin da suka so ƙara aure? Shin wanda alwashi mace ke ci yayin da ka furta mata ra'ayinka? Duk a cikin shiri mai dogon zango na miji da mata. A matsayina na mijin yake. Duk ka mutu haicinka. Ki da ba aure ne da ke ba. Kuma wallahi sai na haifi maka abanka a cikin gidan nan. Wallahi tallahi ba ni ne miki cikin nan ba. Ki iya bakin ki. Ya ishe na. Share ne ma? Amma Karima kin cuce ni. Ya za a yi ki bari ai miki kishiya. Aure ai abin so ne. Wai me yake faruwa ne? Ta daina kafa hujja a kanmu. A labari ma da Najmai ya ce ba. Nema kike kawai ki tada ma mijinki hankali. Nan ta tsalle ta dare ana haihuwar ta lashe uwarta. Wannan ai maganar banza ce magana shirme. Ina yarinya ta da ni ɗan kankanwa. To ai wannan ba hujja bace. Ba wa'azi na zo ki min ba. Miji da mata. Kamfanin Brothers Point Multimedia ke gabatar muku da wannan ƙayataccen fim mai dogon zango na miji da mata. Ai mu aikinmu ne na jarida ya gadar mana. Aikin jaridarka yana gab da jawo maka ajalinka. Dole mu faɗa. Dole fa sai kun kau da kai. Kai ba komai bane. Inda wani abin da kake ganin zaka yi kai. Idan baka sanni ba, ka sanni daga yau. Mu rabu da mutanen nan. Me ya kamata a yi kenan? Wannan yarinya za ta yi mana amfani. Ni ba gareji bace balantana kowa ya bude shige ni. To Alhaji akan mace. What? Ban fahimce ka ba fa. Miji da mata shiri mai dogon zango wanda zai fara zuwa muku ranar Alhamis 8 ga watan Oktoba mai kamawa. A tashoshin mu kamar haka Brothers TV Entertainment, Murna TV, Hausa Trust, Kundin Nishadi da kuma Hausa Series. Ku kasance da shirin miji da mata domin ganin yadda za ta kaya. Miji da mata. Mota mai kafa biyu zai siyo. Iya? Zan gina gida sabo dan karere wanda zan zungura wannan sabuwar mota mai kafa biyu a ciki. Wannan abun yana mutukar tamin da hankali. Ko da wani mai mata. Baka ce min aure zaka kara. Shiryawa Alibet, mataimakin mai bada umarni Bashir Jishare. Mace sai dai ta ci ta kwanta ta yi bacci. Yawa jawo. Na samu ƙarin haihuwa. Sai dai auren kuma in zo daga ki. Labari tsarawa tare da bada umarni kacukan Malam Aminu Asram. Irin waɗannan matan masu hana maza da yi aure na ɗaure ya ku 1000. Miji da mata shiri mai dogon zango. Ashe dama har yanzu akwai mutane masu gaskiya irin ku da idan suka tsinci abin mutum suka iya dawo mashi da shi? Yaya ni fa sadiƙin nan fa ba son shi nake ba. Rudanin soyayya na shiga, dole na shirya shi so ba ai da kara. Soyayyar gaskiya ita na riga. Shiga gida. Rudani. Domin kaga wannan shine mijinta, shine wanda zai aure ta. Amma alƙawarin cewar ba zan sake zuwa kofar gidan nan ba. Na san kana so na Anif, amma duk da hakan za ka yi haƙuri don na yanke wa kaina hukuncin barin duniya. San kai, Abaka Lisat, idan baki manta ba a cikin suratun Nisa'i, Allah subhanahu wata'ala yake cewa, wala taqatulu anfusakum, kada ku kashe kanku da kanku. Inna Allah lalle ubangiji kana bikum rahima,
mai rahama ne a gare ku? Sabida me? Sai nake ganin kamar duk duniya ba wanda ya kai ni jin daɗi da more rayuwa. Okay, to amma me yasa ka tare ni? Na tare ka ne ba dan komai ba. Dan na yi baka shawara akan ka rabu da Kalisa idan har kana so ka tsira da mutuncin kanka kuma da na iyayenka. Rudanin so. Kwarai da gaske. Ina son tsira da mutuncina da kuma mutuncin iyayena. Amma hakan ba shi zai sa in rabu da Kalisa ba. Ba kai ne abokin Anib ba? Ya taɓa nuna min hotonka a waya. Okay, tabbas ni ne. Daga kallo ɗaya ka sacin zuciya. Bara uba akwai zi za ta aikata. So ya za a inganta. Mu je kai gurin ta. Kalisa, ya za ki aje bako a waje ya kamata ki shiga da shi ciki. Alif! Na'am. Wurin ka na zo. Wurina kuma. A ina kika sani? Ko ka manta ina na san ka ko? To na zo ne na gaya maka ina da ciki. Eh? Ciki. Yo, ina ruwana da cikin ki? Ka manta kenan wanda muka haɗu a titi muka yi a wannan kwararren nan? Dani? Daga yau karin ƙara ganin ka a gidan nan ba kai ba ita tunda halin ka haka. Wallahi gaskiya yanki yake faɗa kike ce mun ba har. Sharri na me ga abu anya ido na? Ga abu anya wuje na? Ka fitar mun daga gida kan ƙara ganin ka a gidan nan. Ke kuma ba ke ba shi. Rudanin soyayya akwai wuya. Mai so na san ka na sa a zuciya. A ina zan ganka rabar raina. Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Suwaye! Mazaje ne.